Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. So bidiyon mu na yau mun taho da wata sabuwar hanyar samun kuɗi online wanda zaka dinga samun kuɗi a koda yaushe a kowane rana zaka dinga iya cirewa. So ba tare da ɓata lokaci ba za mu wuce ne kai tsaye in je in gabatar muku da wannan website ɗin. So amma kafin mu wuce mu je a fara bidiyon, idan wannan shine farkon zuwanka ka danna min alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi all yadda zaka rika samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Okay, so zan ajiye muku link na register a description. Bayan ka shiga zaka link in kana dannawa zai kawo ka wannan fiskar. So daga zaran ya kawo ka wannan fiskar sai ka yi register kamar yadda aka saba. So yadda za a yi ka yi register shine daga nan za ka kalli inda aka rubuta email, kai sai za ka saka email ɗinka sai kuma ka saka password, ka ƙara maimaita password ɗin sai kuma ka saka withdrawal password. So bayan ka kammala cike-ciken daga nan za ka inda aka rubuta submit, kai sai ka danna akan submit ɗin. So kana dannawa kai tsaye zai kai ka cikin account ɗin ba tare da ɓata lokaci ba. So bayan ya buɗe maka cikin wannan account ɗin kamar haka, so kai tsaye za ka ga wannan shine fiskansa na farko da zai nuna maka. So kana buɗewa za ka ga cewa sun baka kyautan 10,000 TRX. So amma mun san dai wannan ba sa fita, suna nunawa ne kawai samfoti ne. So kai tsaye yanzu za mu wuce ga abu na gaba da ya kamata mu yi. So bayan ka shigo cikin wannan website ɗin ka yi register, akwai buƙatar ka yi recharging na wannan account din naka domin su activating din account ɗinka ka riga cire TRX a kowane rana. So kai tsaye zaka iya saka TRX ne akalla daga guda 5 zuwa abin da yayi sama. Bayan ka saka a kowane rana za su dinga baka wani percentage a cikin abun da ka saka, zaka dinga cirewa daily, duk bayan 24 hours zaka riga cirewa. So ya za a yi kai recharging? Kai tsaye idan kana son kai recharging daga nan za ka kalli inda aka rubuta recharge. So ba tare da ɓata lokaci ba sai ka antaya kansa. So kana dannawa kamar haka zai buɗe maka wannan fiska. So wannan akwai transfer to basic account, akwai kuma transfer to promotion account. So kai tsaye za mu muku bayani akan su gaba ɗaya dalla-dalla. So yanzu dai kai tsaye za mu fara yin recharging na basic account ne, daga nan kuma sai mu zo mu yi recharging na ɗayan. So kai tsaye za ka danna akan wannan basic account ɗin, bayan ya buɗe maka nan za ka copy address a nan. Bayan ka copy address sai ka je ka shiga cikin wallet ɗinka ka tura TRX ɗin da kake da buƙatan tura. So yanzu kai sai bari na je na shiga cikin wallet ɗina na tura TRX. Okay, so bayan ya buɗe kamar haka kai sai zan danna akan TRX. Bayan na danna zan danna filin withdraw, zai buɗe min inda zan saka wannan address ɗin da na kofo. So kai sai zan paste ɗin shi a nan, daga ƙasa zan danna withdraw. So bayan na danna withdraw kamar haka zai kai ni inda zan rubuta amount in TRX. So kai sai zan saka guda 10 ne. So bayan na saka guda 10 kai sai zan danna withdraw TRX, daga nan zan saka password ɗina. Ina saka password ɗina kai tsaye wannan TRX ɗin zai tafi. So bayan ya tafi za mu koma cikin website ɗin kuma kai tsaye. Okay, so bayan mun shigo cikin website ɗin daga nan za ku kalli inda aka rubuta recharge successful, za ka danna ne akai. So kana dannawa zai kawo ka nan. So bayan ya kawo ka nan za ka ga TRX din ba zai hau a take ba, sai ka ɗan refreshing ɗinsa. Bayan ka yi refreshing ɗinsa kai tsaye daga nan inda aka rubuta 0 TRX ɗin nan za ka ga TRX ɗinka ya hau. So kai yanzu bari na yi refreshing na ɗan jira shi ya hau. Okay, so bayan na yi refreshing na paging ɗin, so za ku ga cewa gashi na abun da na saka ya hau 10 TRX. So kai sai yanzu zan ƙara dawowa nan filin home ɗin nan, wato home page. So bayan na dawo zan zo nan filin withdraw ɗin nan. So kana dannawa akan withdraw kai sai zai kawo maka wannan fuskar, zai buƙaci ka je ka saka wallet address ɗinka wanda za su rika tura maka tron ɗinka a duk lokacin da ka cire. Za ka danna confirm, bayan ka danna confirm sai ka danna add. Bayan ka danna add, so kai tsaye daga nan filin inda aka rubuta TRX ɗin nan za ka danna akan shi kamar haka. So kana dannawa za ka yi removing na wannan email ɗin naka da yake gurin. So bayan ka yi removing ɗinsa gaba ɗaya sai ka je ka copy wallet address ɗinka ka zo ka saka a nan. So yanzu bayan ka cire shi daga nan filin withdraw password ɗin nan shi kuma za ka iya barinsa a haka. So yanzu kai tsaye bayan na cire za ku an rubuta wallet address, so zan je na shiga cikin bundle account ɗina. So bayan ka shiga cikin wallet ɗinka sai copy wallet address. Okay, so bayan na zo nan zan copy address ɗina, wallet address. So kai sai na ƙara komawa cikin site ɗin. So daga nan inda ka cire email address ɗinka sai ka saka wannan wallet address ɗin. Password ɗinka kuma already daman yana nan, kuma baya nan sai ka rubuta. Bayan ka rubuta sai ka danna nan inda aka rubuta submit ɗin nan. So kana dannawa shikenan ka riga da kai adin na wallet address ɗinka.
Okay, so kamar yadda kuke gani gashi nan yayi saving successful. So kai tsaye yanzu sai mu ƙara dawowa filin home din har yanzu. So bayan mun dawo kan home sai mu danna kan withdraw din dai still. So bayan ka danna akan withdraw zaka ga zai buɗe maka wannan gurin. So kamar yadda kuke gani wannan shine account din namu. Daga nan gashi nan daily withdrawal available today, gashi nan zan cire 0.30. Sannan ga abunda na saka a nan shine 10 TRX daily limit withdrawal ina shine 0.30, wato suna bada 3% ne. So kai tsaye yanzu zan yi withdraw na wannan TRX din, kuna gani ba tare da bata lokaci ba. So bayan ka zo nan filin wa'annan 'yan nambobin, daga nan kai sai zaka cire su wa'annan dinnan. So bayan ka yi removing din su kamar haka, ka cire su sai ka rubuta amount din da zaka cire. So daman zan cire 0.30 ne. So bayan na rubuta 0.30 zan danna nan inda aka rubuta submit din nan. So ina dannawa kai tsaye za ku ga cewar wannan TRX din nawa yawa gashi nan submitted successful. Kai sai na riga da na cire wannan TRX din. So nan ba da daɗewa ba zai shiga cikin wallet ina, kuma za mu daina nuna muku. So kai tsaye yanzu za ka ƙara komawa ne filin recharge din nan. Bayan ka zo za ka zo nan inda aka rubuta gashi nan kai tsaye inda aka rubuta transfer to basic account din nan to promotion account kai nan din nan. So kai tsaye kana danna a kansa kamar haka sai ka copy wallet address. So kana kofan wallet address kamar haka, so kai sai zaka fita sai ka je ka shiga cikin wallet ɗinka. So yanzu bayan na shigo cikin wallet ɗina za ku ga cewar in na zo nan filin transaction gashi nan na cire TRX guda 10. To bari na refreshing za ku ga 0.30 na kuma ya shigo still. So kamar inda kuke gani gashi nan just now din nan wannan shine TRX din da na cire yanzu, gashi nan 0.30 ya riga da ya shigo. So yanzu zan je na yi recharging na promotion account dina. Okay, so bayan na zo nan zan yi paste na wannan wallet address din, kai sai zan danna withdraw. Daga nan kuma zan rubuta amount din da zan saka a can din, ma bari na saka 10 TRX withdraw TRX. So kai sai zaka danna akai, ina dannawa zai nemi na saka password, sai na saka password ina. So bayan na saka password ina za ku ga cewa shi ma ya riga da ya tafi yanzu. Zan danna continue sai kuma na koma cikin site din. Bayan na dawo zan danna recharge successful kamar yadda muka yi da fari. So kai sai za ku ga nan din nan shi kuma zai hau TRX din. So kai sai yanzu bari na dan yi refreshing na page. Okay, so bayan na yi refreshing na page din, daga nan za ku ga shi ma gashi nan wannan 10 TRX din da muka saka a baya shi ma ya hau. So kai tsaye za ka zo nan filin withdrawal din nan. So kana zuwa za ku ga cewa gashi nan wannan shine promotion account din wanda muka je muka saka 10 TRX yanzu nan. So kai tsaye za mu yi investing ne da wannan 10 TRX din, ba cire shi za mu yi ba. Idan kuma ka ga dama za ka iya cire shi, gashi nan daily withdrawal din sun ce 10 TRX ne, kuma kai tsaye za ka iya cire abunka idan ba za ka investment ba. So gashi nan shine anan. So amma ni yanzu zan je na investing na wannan 10 TRX din. So yadda za a yi kuma shine za ka zo nan ne, za ka taba nan inda aka rubuta invest din nan gashi nan. So bayan ka taba a kansa kamar haka zai bude maka wannan shafin. Okay, so bayan ya bude maka wannan shafin, daga nan za ka kalli gashi nan yanayin investment din ga sunan dai kala-kala. Duk wanda ka zaba za ka dauka. Gashi nan akwai na kwana 3, akwai na kwana 1, akwai na kwana 15, kowanne kuma da percentage inda suke bayarwa. So amma ni yanzu zan dauki na kwana 1. So wannan shine na kwana 1 gashi nan, wannan shine na kwana 1. Idan ka riga dama kuma har zuwa ƙasa gashi nan akalla na kwana 180 ma akwai. So amma ni na kwana 1 zan dauka. So bayan na shiga kai tsaye zan jira shi ya dan bude. So bari na dan jira shi yanzu. Okay, so kamar yadda kuke gani wannan shine promotion account balance dina, gashi nan 10 TRX sune anan. Sannan kuma minimum investment amount shine 10 TRX din, sannan maximum investment din kuma shine 100 TRX. Sannan recycling kuma gashi nan 1 day. To yanzu kai tsaye ni zan yi investing na wannan ne. Zan zo na saka password dina a nan ƙasa daga nan. So bayan na saka password dina,
Okay, so bayan na rubuta password daga nan za ku kalli inda aka rubuta invest now, so kai sai zan danna kai kamar haka. Okay, kamar yadda kuke ganin submitting successful, investing dina gashi nan ya riga da yayi investing, gashi nan sun nuno min alamun yayi kenan. So kai tsaye yanzu investment din da nayi ya riga da yayi, sai kuma after 24 hours zan ƙara dawowa cikin wannan filin invest din. So da fatan kun ji daɗin wannan video, sannan kuma da fatan kun fahimta. Kar ka manta, idan wannan shine farkon zuwanka, taimaka ka danna min subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi yadda za ka rika samun sababbin video na da zarar na ɗora. Sannan wannan shine customer care su, idan kana buƙatan za ka yi musu magana, gashi nan wannan shine customer service din su, so kai sai za ka iya musu magana idan kana buƙata. Okay, nagode sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani sabon video.